الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa annan masallaci mai albarka Muslim Mumtaz da kina gurgu mari a gari Maiduguri yau cikin taimakon Allah muna yammacin Lahadi 4 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 26 ga watan 10 miladiya ta 2025 majalisun muna kada karatun littafin al-aqidatul wasitiyya na babban malamin musulunci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah zamu tashi faslun al-Qur'anu kalamullahi ghayru makhluq Ibn Taymiyyah yace al-Qur'ani maganan Allah madaukakin sarki ne ba halittan Allah bane kamar yadda Jahmiyawa da wasu suke da wannan aqida cewa Qur'ani halittan Allah ne ba maganar Allah ba mun manta ba Ibn Taymiyyah irin wannan fasalin a baya ya kawo ayoyi na suwayna hadimul mushrikin sijaraka fajiru hatta yasma kalam Allah thumma ablighu ma'mana da wai makamantan su anan Ibn Taymiyyah ba aya zai kawo ba zai kawo bayani ne da yake tabbatar da cewa Qur'ani maganar Allah ne ma'anan wa lafzan ma'anarta daga Allah ne lafazin Qur'ani daga Allah ne yadda kake karanta alhamdulillahi rabbil alamin wannan lafazin yadda yazo hakan daga Allah yazo ma'anarsa din kuma daga Allah ta zo da haka babu wani magana cewa ma'anar ce annabi ya karba daga Allah ya juya zuwa larabci babu wannan maganar babu maganar cewa a lafazi ne daga Allah ma'ana daga annabi duk babu lafazin da ma'anar duka daga Allah ne Ibn Taymiyyah sai ya ce min al-imani billahi wa kutubihi na daga cikin abin da ya kunshi imani na daga cikin imani da Allah da littafan Allah wanda dole ana so kudiri in dai kai imani da Allah kuma kai imani da littafan Allah dole ka yadda shine al-imanu bi anna al-qur'ana kalamullah kai imani cewa al-qur'ani fa maganar Allah ce munazzalun ghairu makhluq maganar Allah ce sauƙaƙƙiya zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba halittan Allah bane kazalika nuthabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila Allah ya ce mun yi haka ne mun saukar maka wannan Qur'anin ne don mu tabbatar da zuciyarka kuma mun karanta shi matukar karantawa da haka alqur'ani zancen Allah ne da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisan arabiyyin mubin Allah ya ce Qur'ani sauƙaƙe ne daga Allah malaika Jibril ne ya saukar bisa zuciyarka dan ka zan cikin masu gargadi sai Allah ya ce bilisanin arabiyyin mubin shi Qur'anin Allah ya ce an saukar da shi ne da yaren larabci da harshen larabci bayyanannen harshe kuma bayanin sa a fili yake karar daki kenan wannan aya tana nuna maka Qur'anin yadda kake karanta shi da larabci balaraban Qur'ani ne to haka Allah ya saukar da shi da larabcin walau ja'alnahu qur'anan ajamiyyan laqalu laula fussilat ayatu ajamiyyun wa arabi Allah ce da ce mun maida Qur'an nan mun saukar da shi da yare ba ajami ba larabci da take da fasaha ba za su ce ai da an maida ai su zamanto bayanin shi daki sai Allah ya ce ajamiyyun wa arabi to kuma zai iya zamanto ba ajami kuma ba larabe ba zai yi ba ai da haka Qur'ani ya zo ne da yaren da Allah madaukakin sarki ya turo annabin ƙarshe cikin wannan yaren da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam balarabe ne sai aka saukar Qur'ani da larabci kuma yaren na larabci ne lafazin da larabci ne ma'anar haka ta zo a yadda ayoyin suka zo da shi minhu bada'a Qur'ani daga Allah ya faru Allah madaukakin sarki shine samar da Qur'ani babu wani wanda ya samar da Qur'ani kafin Allah ba waye ma ya samar babu ai minhu bada'a daga Allah ne mafarin Qur'ani farkon sa daga Allah ne shi yasa
idan aka zo aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba in ba masa wahayi ba ya bada ansa, sai shiru. shi yasa Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Allah ya ce inda a ce manzon Allah zai kirkiro wani abu ya faɗi ba abin da muka yi wahayi zuwa gare shi ba, Allah ya ce da mun kama shi da dama, sannan kuma da mun yanke masa jannaye igiyar wuya, jijiyar wuya sababba da mun yanke ta. Da haka uwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin magana sai an saukan madda wahayi, sai an faɗa mishi abin da zai faɗa. Shi yasa Allah ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha allamahu shalquwa dhumiratin fastawa. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗin magana sai da wahayi, baya faɗin magana daga kai. Duk abin da kaga an gaya masa manzo Allah ya faɗa da sunan addini to wahayi daga Allah. Da haka minhu bada'a, Qur'ani daga Allah madaukin sarki ya faro, wa ilaihi yaudu, kuma ƙarshe Qur'ani wajen Allah madaukin sarki zai koma. Za a wayi gari wata rana an nemi Qur'anin nan an rasa, kakkaf din shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a hadisi. Duk mahaddatan Qur'ani za a nemi Qur'ani akan kowa a rasa. Manzo Allah ya ce za a wayi gari wata rana duk abin da ka da shi na Qur'ani babu ya bar kanka. Littafin aka bude littafin sai a samu cikin shi diya kuma farin kyalle, farin paper. Babu rubutun, Allah ya dauke kayansa. Duk in ka bude falle sai kana ganin kawai plain paper ne farare, rubutun ciki babu, Allah ya dauke abinsa. Kai ka tuna Fatiha ma ba za ka iya tuna ba, Allah sarki ya riga ya dauke kayansa. Wa anna Allah ta'ala takallama bihi haqiqatan, Allah madaukin sarki kuma shine yayi magana da Qur'ani, magana ta haƙiƙa ba majazi ba. Kenan ba magana ta wadda Allah ya faɗa da wani yare, annabi ya fassara da wani yare, ko Allah ya faɗa da wani lafazi, annabi ya fassara da wani lafazi, ko an ba manzon Allah ma'anan shi ya zo ya tsara lafazan duka babu ko ɗaya. Yadda ka gan shi nan haƙiƙanin sannan maganan Allah ce. Shi yasa ko da ɗai ba a yadda ka wulaƙanta Qur'ani ba, ko da ɗai. In ka wulaƙanta shi kana fita cikin musulunci. Idan ka ƙaryata aya mafi gajarta kamar thumma nazar a cikin Qur'ani, daidai yake da ka ƙaryata Qur'anin gaba ɗaya. Ƙaryata aya ɗaya daidai yake da ƙaryata Qur'anin duka, saboda ita wannan ayar babu abin da ya bambanta ta da idza tadayantum. Dukkan su gurbi ɗaya suka fito, maganan Allah ne, darajar su ɗaya, kimar su guda. Wa anna hadha alquran alladhi anzalahu ala muhammadin, malai ce kuma wannan Qur'anin da Allah ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wa sallam huwa kalamullahi haqiqatan, zancen Allah madaukakin sarki ne haƙiƙa, ba wai wani ma'ana aka bashi ya fassara da yarensa, a haƙiƙanin ta maganan Allah ne, lafzan wa ma'anan, lafazinsa da ma'anarsa. La kalamu ghairihi, ba maganan wani Allah bane, maganan Allah ne. Tun daga ka faro da alhamdulillahi rabbil alamin har ka zo minal jinnati wan nas, babu maganar wani mutum, dukka maganan Allah ne. Har annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa ka ce ma, sai da ya ce ka ce din dan ya tabbatar maka babu maganan wani sai maganan Allah. Da haka dukka Qur'ani maganan Allah ne, babu magana kowa ciki. Idan aka sako manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyin Qur'ani, sahabbai da sun ga hayya yayi wa annabi, sai manzon Allah ya karantar da su, sai ya ce musu ku sanya wannan ayar a cikin surar da ake ambatan kaza. Ana aka samu suratul baqara, suratul ali imran, suratul nisa'i, ma'ida har zuwa ƙarshe, ku sanya su inda ake ambatan kaza. Da haka Qur'ani ya samu wannan tsarin da kake ganin shi a yanzu dukkansa, ba wani bane ya shirya, Allah ne ya shirya abinsa ta harshen manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Wala yajuzu idaqul qawli, malai ce kuma bai halatta ka saki baki ka ce bi annahu hikayatu an kalamillah, ka ce a shi Qur'anin ba shine magana Allah ba, sai kayan zance ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan shi hakaito abin da Allah ya faɗa sai ya gaya da larabci. Allah ya faɗa wa manzon Allah, annabi sai ya hakaito mana abin da Allah ya faɗa, annabi sai ya bamu labari. Zai yanzu wani ya gaya maka magana, kai sai ka zo ka zauna kake hakaito abin da ya faɗa. Ai abin da ya faɗa yanzu kai hikaya kake da gare shi, ba wai shine yanzu ya maganan ba. To shi Qur'ani ba wai hikayar maganan Allah bane annabi, a'a yadda Allah ya faɗa haka manzon Allah shi ma yazo ya faɗa. Ko kuma au ibaratun, ko kuma kace a shi ma'anan ne aka ba annabi, amma
ibarar yadda aka rubuta ayoyin annabi ne yayi karka yadda ka faɗi wannan kana faɗa zaka fita cikin musulunci bal idza qara'ahu an-nasu aw katabuhu fil masahib malaci idan mutane suka karanta shi ko kuma suka rubuta shi cikin littafansu cikin falle cikin mushaf na Qur'ani lam yakhruj bidhalika an yakuna kalam Allah ta'ala haqiqatan wannan bai fitar da shi daga ya zama zancen Allah na haƙiƙa kenan dan wai mutane sun karanta Qur'ani da bakin su ko kuma mutane sun rubuta Qur'ani a cikin littafansu wannan bai cire shi Qur'anin daga zama zancen Allah wani zai cewa to a yaya zancen Allah wani zai ke zancen Allah kenan ka ce abin da Allah ya faɗa wani zai iya faɗa kenan ko kuma a ce to ya kuma maganan Allah kuma za a iya rubuta ta ai maganan Allah ta wuce ta rubutu dan an iya karanta ta dan an iya rubuta ta bai ce ta daga zama maganar Allah ba Allah ne ya faɗa ya ba da ikon a haddace ya ba da ikon a furta ya ba da iko kuma a rubuta shi ki shafin kalama innama yudafu haqiqatan ila man qalahu mubtadi'an asalin magana kuma dama ana jingina ta ne zuwa ga wadda ya faɗe ta a karan farko faɗanta na haƙiƙa yanzu kaga idan wannan bayani da nake yanzu idan ka tashi bayan sallan isha'i sai ka je kake gaya wa wani abin da na faɗa yanzu ai kaga ba za a ce maganar ka ba ai sai dai a ce magana ta ce ko da a bakinka aka ji ba maganar ka bane magana ta ce in ya za ce misali wani abu na faɗa mai haɗari sai ka je ka faɗa idan aka kama ka zaka ce ba magana ta bace maganar waye magana ta zaka ce yanzu ni za a zo a nema a kama ni kai a kyale ka tunda magana ta kai isarwa kai da ka asalin magana shine wadda maganar tafta a bakinsa ko da mutum 1000 sun isar wane ya isar wane ya isar wane ya isar asalin maganar ta mai asalin magana ne bari ba misali muna karanta littafin hadisi ai sahihul bukhari sahih muslim jami' tirmidhi sunan abi daud sunan nasa'i ibn majah musannafat muna muwadda'at duk muna karanta su ai amma idan muka zo ai cewa muke wannan littafin maganar annabi ne bukhari sai mu ce maganar manzon Allah ne haka ne muslim mu ce maganar manzon Allah ne haka ne ba saboda a ciki za a ce haddathani an malik misali an yahya an kaza qala rasulullahi kaza an gane ai ana abi hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam kaza haddathani wa ana haddathani wa ana haddathani wa ni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu kaza kenan ko da wane ya ce wane ya bashi labari wane ma ya ce wane ya bashi labari wane ma ya ce wane ya bashi labari wannan sai ya ce sahabban annabi ya faɗa masa annabi ya ce asalin yanzu maganar da duk wane ya ce wane ya gamar wane ya ce dukkan magana su ake aje annabi ya ce kenan duk wannan wanda suke cewa wane ya gaya mun wane ya gaya duka su suke sai zuwa annabi ya ce asalin da ake ce magana annabi amma yanzu na bukari ba bai bukari kawai ba dan wanda aka nakalta a cikin bukari dukkan wanda fara ta magana tana jinginuwa zuwa gare shi zai malamai in wani malami ya dauko magana yace sai ya dauko magana bi jingina magana zuwa ga asalin wanda yayi ta ba sai ya bari kamar shi ya faɗa idan malamai suka zo mai raddi suka ce wannan maganan ma asali ba tashi bace maganar ta wane ce ya kamata da idan ya kawo ta a cikin littafin shi sai ya ce wane ya ce amma me yasa ya jingina magana ga kansa sai su tume shi wannan ma na ganin cin amanan ilimi ne idan magana ba taka bace to kada ka ce taka ce ka ce wane ne ya ce kaza a cikin littafin naka amma idan ka hakaito maganan wani to ka ce wane ne ya ce wannan shine amanan ilimi idan akwai dan wata kwaskwarima da kawai magana suka ce bi tasrifin yasir suka ce akwai dan kwaskwarima da nawa magana yanzu an sani asalin maganar tashi amma akwai dan abin da ka dan gyaggyara Shekhu na tsaye wannan shine amanar ilimi to yanzu idan ka ce in ka ɗauko maganan kawai sai ka faɗe ta yanzu ka jingina maganan ne ga kanka
to shine abin da malamai ba sa so. La ila man qalahu, ba ana jingina magana bane zuwa ga wanda ya faɗe ta. Na biyu, muballigan muaddiyan, wanda shi isarwa yake sako yake bayarwa, ba jingina yana zuwa gare shi. Dukkan wanda shi isarwa yayi ba shi ya faɗa ba, ba jingina mishi magana. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hajjatul wada ya tara sahabbai ya musu huduba ta bankwana, sai ce li yuballigha shahida al-ghaiba. Manzala sai ce wanda yake nan ya isarwa wanda baya nan. Yanzu wai sahabban da suka bar gaban annabi, ai da suka tashi isarwa ba su zuwa su ce maganar mu, cewa suke annabi ya ce mana kaza, manzon Allah ya ce mana kaza, annabi ya ce mana kaza. Kina kaga su yanzu muballigh, masu isarwa ne, masu kai sako ne. Wanda ce kuma ka'ida, wa huwa kalamullahi hurufuhu wa ma'anihi. Qur'ani zancen Allah ne, harufan Qur'ani zancen Allah ne, ma'anan Qur'ani zancen Allah ne. Da haka da harufan da ma'anarsa duka daga Allah ne. Yadda ka ganshin nan haka harufan suka zo daga Allah, haka kuma ma'anar ta zo daga Allah. Yadda ka ji ana cewa wala taqrabu zina din nan, wala taqrabu al-fawahisha, innama harrama alaykumul maytatu, an gane wa dam wala hamul khinzir. Dukkan lafuzan yadda ka ji da innama din nan haka ta zo daga Allah zuwa ga malaika Jibril, malaika zuwa ga manzon Allah. Yanzu kaga ba a taba cewa a bakin annabi aka ji Qur'ani, amma ba wani mutumin da a tarihin duniya ya taba cewa Qur'ani maganar annabi. Annabi kuma ya ji ne a bakin malaika Jibrilu, ba wanda ya taba cewa Qur'ani maganar malaika Jibrilu. Ai cewa ake al-Qur'anu kalamullahi, Qur'ani zancen Allah ne. Amma ai mu ba a bakin Allah muka ji ba, mun ji ne a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma a bakin malaika Jibrilu, shi kuma Jibrilu daga Allah madaukin sarki ya ji. An gane? Daka asalin magana kaidata shine wanda ya fara yin ta shi ake jingina ma. Kenan Qur'ani tunda maganan Allah ne, hurufu wa ma'ani, ana jingina wa Allah ne maganar sa ce. Laysa kalamullahi al-hurufu duna al-ma'ani. Ba wai zancen Allah bane ka ce wai harufan ne suka zo daga Allah banda ma'anonin. Wannan ba daidai bane. Wasu kaman wasu bangaren Jahamiyya da Mu'tazila sukan ce harufan Qur'anin daga Allah suke, amma ma'anar da ake ba wa su harufan kuma ma'anar da ake ba wa zancen wannan ba daga Allah bane. Wallal ma'ani dunal huruf, wasu kuma suka ce a ma'anar ce fa aka gaya manzon Allah, ma'anar ce aka gaya manzon Allah. Yanzu kaman alhamdu zuwa walad dalin, sai Allah ya gaya manzon Allah ma'anar abin, shi annabi sai ya zo ya tsara wa'annan jumlolin, sai tsara. In dai har mutum zai iya tsarawa, lokacin da manzo Allah ya kalubalanci mutanen garin Makka cewa fa'atu bi ashri suwarin muftariyatin wad'u man istata'tum min duni in kuntum sadiqin, da an kawai fallam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una hawahum. Allah ya ce da suka gagara kawo aya kwaya daya, sura kwaya daya, tun sura guda 10 aka zo sura guda ɗaya sun gagara kawowa, kaga ya kan wanda yake nuna maka kenan san zuciya suke bi ba wai addini suke bi ba. Da haka shi Qur'ani harfan hurufahu wa ma'anihi, harufansa da ma'anoninsa gaba ɗaya daga Allah ne ba daga wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara alifun a cikin Qur'ani ba, bai ƙara fataha a cikin Qur'ani ba. Aisha radiyallahu anha bismillah take cewa inda akwai abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai so ya zama ba a karanta shi Qur'ani, ko inda annabi na da ikon ciro na ba Qur'ani, da aya ɗaya zai cire falamma qada zaidu minha wataran zawwajnaka hali kai la yakuna al-mu'min harajun fi azwaji adiyahim idza qadaw minhunna watara, cikin suratul ahzab. Lokacin da aka yi magana akan auren Zainab binti Jahash da kuma Zaid bin Haritha, kaga lokacin da Zaid ya sake ta, kullum yakan zo ya ce manzo Allah Zainab ta min kaza, zai manzo Allah sai ce amsik alayka zawjaka wattaqillah,
kai dai ka je ka rike matarka ka kiyaye dokokin Allah. su matan nan dama haƙuri ake da su, duk wanda ya zauna da mace haƙuri yayi, su ma matan haƙuri suke da mu mazan, kowa yana haƙuri da juna ne. Allah ya ce tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana boye abin da yake cikin zuciyarka ya ma'aikin Allah, Allah kuma zai fito da shi fili. Wa takshan nas, kana jin tsoron mutane, wallahi haqqan taksha, Allah ya fita ka ji tsoron shi. Allah shi falan ma qada zaidu min hawdanan zawwajnaka. Dokan da Zaidu ya sake ta, Allah ya ce muka daura maka aure da ita. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda suke da capacity sukan zo su yi fariya ma juna, ka san kishiyoyi ai da sanni na isa ni na kai. Idan Hafsa ta zo ta yi bayani dan da yake a matan Annabi wadda suke da kyau sosai a cikin Larabawan biyu ne, Aisha na Hafsa yar Umar. Ana maganin kyau su top 2 ne. Idan Hafsa ta zo ta yi magana Aisha tana zuwa ce ta rushe magana Hafsa. Daga Zainab ta fito sai da ce ku da iyayenku ne suka daura muku aure, ni da Allah ne ya daura min aure a sama. Allah ne wakili, Allah ne alwali, Allah ne ya bada sadaki, Allah ne ya karba, Allah ne ya daura auren, Allah ne bayar, Allah ne ya karba. Falamma Hafsa abin Zainab bin Jahsh, Zainab dina na Zainab, Hafsa ya Umar ce yayi. Falamma qadajina wa zawwajnaka, Allah ya ce mun riga mun daura maka aure. An riga an ma daura auren a sama. Kawai fa daga gidanta kawai tayiwa ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in akwai ayat da zai yi da annabi ya ce Aisha ce wannan ce, to amma tunda ake karanta ta annabi sallallahu alaihi wasallam bai cire komai bai hainci al'ummar sa ba. Dama kuma ba zai yi ba halin sa bane, ba dabi'ar shi bane sallallahu alaihi wasallam. Mu je fasali na gaba. Faslun ru'yatil mu'minina li rabbihim azza wa jalla yawmal qiyamati. Mali ce ganin da mu'mini za su wa ubangijin su madaukakin sarki ran tashin kiyama. Zamu ga Allah madaukakin shi. Sai sa akwai wasu bangaren qadariyya da suke ganin cewa da kuma mu'tazilawa suna ganin cewa ba zai yi ga Allah ba har a lahira. Dan Allah ya ce annabi Musa qala lokacin annabi Musa ya ce rabbi arini anzu ilai qala lan yawa kallamu rabbuhu qala rabbi arini anzu ilayk qala lan tarani walakin anzu ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa. Suratul A'raf ko daka sai suka ce ba zai ga Allah ba. Imam Shafi yace mu kuma aqidar mu shine za ga Allah. Allah yace wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, wasu fiskoki a kiyama za su haske so za su ga Allah su. Allah yace yawma tabyaddu wujuh, al-Imran kenan ko, وتسود وجوه فأما الذين اسود الوجوه ما كفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب ما كنتم تكفرون وأما الذين ابيض الوجوه في رحمة الله وفيها خالدون. yace fuskoki za su haske dan za su ga Allah. Imam Shafi'i yace muna mubahala duk wanda yace ba za a ga Allah ya kiyama kar Allah ya sa ya ganshi din. Allah ya haramta mishi kallon Allah. Mu dai muna cewa za a ga Allah kuma so muke mu ga Allah. Ce duk wanda yake da aqidar ba za a ga Allah ba to muna roƙon Allah ya haramta mishi ganin shi Allah din. Ganin Allah fa ya fa aljanna dadi fa. Yau kaga Allah ya hayyu ya qayyum. Allah ka bamu da ikon nan a ce yau kaga Allah. Mutum ma mai tsugunnawa yayi bayan gari, ya tsugunna yayi fitsari, yayi rashin lafiya yayi jinya, in ya kai wani mataki in ka ganshi ma zuwa kake kana alfahari, na ganshi wallahi ido da ido muka yi shi, wallahi na haɗu da shi na ganshi, kai ka ganshi ne ma har ni na haɗa hannu da shi ma fa. Mutum ne ba irin gaba kawai a ɗan samu wata dama, daga damar ta kwace zai dawo yana zama majalisa tare da kai, kallon shi ma bai shi ka kallo ba. To ballantana kuma a ce yau ubangiji kaga yadda muke kaunar annabi, a ce yau ka ga manzon Allah ya zaka je mala abba. Yau a ce bawa yayi ido hudu da annabi, yau ga ka ga manzon Allah, ai dadi ya kai sumar da kai. To ba annabi fa a ce ga bawa ya ga Allah, kai wannan ba abin ma mai fata bane. Amma wani yazo yana ce mana wani ba za a ga Allah ba, yana ta kaita ayoyin Qur'ani, to shi Allah ya haramta masa. Da haka mu'mini za su ga Allah, za su ga Allah. Wa qad dakala aidan fi ma dhakarna min al-imani bihi. Ibn Taymiyyah yace kuma mun ambata daga cikin abin da yake shiga cikin imani da shi Allah din, wa bi kutubihi da littafan Allah din, wa bi malaikati da malaikun Allah, wa bi rusulihi da manzannin Allah, al-imanu bi anna al-mu'mina yarawna yawmal qiyamati ayanan, yarawnahu yawmal qiyamati ayanan bi absarihim. Shine mu'minai za su ga Allah. Muna da imani cewa mu'minai
za su ga Allah maɗaukin sarki da idan kansu nan ƙiri da ƙiri, cil da cil, za mu ga Allah da idan kanmu ranar tashin kiyama, amma ba a duniya ba. Za mu ga Allah kama ya rauna shamsa sahwan, kama yadda mutane suke ganin rana tangaran, laisa dunaha sahabun, babu gajimaren da ya sha makance ta. Yadda ka san kana ganin rana 12 rana tankwal a kan kaɗin nan, to haka za mu ga Allah. Amma kwatancen gani da gani ba kwatancen wanda ake gani da ake gani ba. An kwatanta ganin mu da irin ganin da muke wa rana ne, ba wai kwatance ita ran da Allah bane. An gane? Da haka za mu ga Allah yadda ka san ganin rana 12. Duk da lokacin masana suna cewa ba a so ake ganin rana ba. Da lokacin da rana is undergoing eclipse, ba a ganin tana damaging ido, right? Da lokacin da rana take kan fitowa ta yi ja, ba a so ka ƙure kana kallon tana damaging ido. Lokacin da ta yi ja za ta faɗi yana ɓata ido. Lokacin da ta kai 12 tana tafasa ɗin nan, in ka ɗaga kai ƙure ido kana kallon tana ɓata ido. Ba a so kana kallon rana tana ɓata ido. To shi ne yake cewa babu gajima, yadda za ka ga ranar nan haka za mu ga Allah. Kamara lailatul badri, kamar da kuma mutane suke gan wata ya shaku yana da kan ganinta. Dan shaku ta in allura ka ta fadi kana iya ganinta. To haka za mu ga Allah. Wala yudamuna fi ru'yatihi, ba su turere ne ya wajen ganin Allah. Ba su turere ne wajen ganin farin watan, to haka ba za su yi turere ne wajen ganin Allah ba. Wata ba kai turere ne wajen ganin sa ba, dan kankanin halitta cikin halittun Allah. Allah madaukin sarki in ya bayyana ga mu'minai a gidan aljanna, gidan kowa zai ga Allah. Amin ya hayyu ya qayyum mala abba, Allah ya sa ya hayyu ya qayyum. Amin ya shi da kuma kana so. Na ka ni kadai ne mayan aljannan fa. Ma'am Bukar ku ya na ka ni kadai ne mayan aljannan ashe. Akwai ashe akwai mayu irina. Allah ya kai mu. Da ka la yudamuna fi ru'yatihi, yadda ka san ba a tureniya wajen ganin farin wata, to haka ba za a yi tureniya wajen ganin Allah ba. Da haka kana gidanka za a ga Allah madaukakin sarki. Allah zai yi magana da bayi ya ce shin me kuke so na muku? Za su ce Allah ai duk abin da muke so ka mana. Allah ka tsallakar da mu siradi, Allah ka shigar da mu aljanna, Allah ka saka fuskokin mu, Allah ka amintar da mu daga shiga wuta. Ai Allah kuma babu wani abin da muke yi. Allah zai ce to barin ba ku wani abin da ya fi wancan duka daɗi. Allah zai bayyana mu ganshi ya ce to kuma daga yau ku shaida na yarda da ku, ba zan ƙara fushi da ku ba. Manzala ya ce wannan ya fi aljannan ma daɗi. Allah ya ce ya yarda da kai, ba zai ƙara fushi da kai ba. Shikenan wannan ya fi aljannan ma daɗi. Kuma duk juma'a muminai za su taru a suƙul janna, ko ta kasuwar da ake ci ba fa siya da sayarwa ake ba a aljanna. A nan ma za Allah maɗauki sarki zai bayyana a ga Allah, a tattauna da Allah. Sannan daga nan kuma kowa zai koma gidansa. Idan muka koma gidajenmu, matanmu za su ce ai bayan fitanku izdattum husnan wa jamala, sai ce bayan fitanka ka ƙara kyau, ka ƙara ƙawa, ka ƙara ado, kayanka kala-kala da ke jikin kayanka kala 70,000 ne. Kai ma idan ka da sai ka ce mata kai ina matan ne, ce ga nan, sai ce kai izzatti husnan wa jamala, ke ma fa kin ƙara kyau, kin ƙara ƙawa. Kawai sai ga an canza ka, an canza matarka. A dai a duniyan ma dai. Amin ya rabi. Amma na duniyan ma a yi dai tukunna dai kafin a je a samu wancan din. Ka san akwai wanda muna karatu da muka yi wannan karatun sai ya ce shi ke nan malam bari je in jira an samu wacce na ce a'a ka samu ta duniyan ma. Sai ba ta maka rai. Kawai za ka je ka samu bilis baka sha wahalan wa'annan bayan Allah ba su gigita ka nan ba. Kai in ka fada hannun wata fa sai dai addu'a fa. Na rantse da Allah yadda ka san kana prison Guantanamo Bay, wala kuma wani jarabawa irin wa'annan ba iya yarfar da su. Jarabawa ce kan jarabawa. Allah ka tsaye mai irin wa'annan matan.
kai tana gasa ka kuma ka sakanta la ilaha illallah yarawna subhanahu wa hum fi arasatil qiyama za su ga Allah madaukakin sarki mu'mine za su ga Allah suna farfajiyan filin kiyama thumma yarawnahu ba'da dukhulil janna sannan mu'mine za su ƙara ganin Allah bayan sun shiga aljanna kama yasha'u Allah ta'ala kamar yadda Allah ya so su ganshi din haka za su ga Allah za mu ga Allah Allah ka sa mu ganka ka ba mu daman ganin ka ya Allah al-imanu bi fitnatil qabri wa adhabihi wa na'imihi fasali na gaba fasalin da zai karantar da mu imani da fitinar kabari da kuma azabar kabari da kuma ni'imar da ke cikin kabari kabari alamun gaibi wani duniya ce gaibu yadda kake ganin an tona kullum ana tona ƙasar nan a sa mutane ba wata duniya ce a nan wata rayuwa ake a nan kuma dole ka yadda da rayuwar ake in ka karyata nassi baka isa ba Allah ya ce min wara'ihim barzakun ila yawmi ba'thun Allah ya ce idan kun mutu gaba da ku akwai wata rayuwa da za ku yi ta barzakh anan za ku Allah ya ce har zuwa ran da za ta tashi ku kiyama da haka a cikin kabari imma kana cikin ni'ima imma kana cikin azaba Allah ka sa ba kar mu shiga cikin azaba kuma yadda kake gani ana zuwa da magirbi a tona an binne mutum anan yanzu ba a ganin shi yana nan kuma yana rayuwa a nan irin rayuwa da ta dace da wannan gurbin kuna kawo mutum ma yana sani ba zai yi magana ba za ku gan shi ba yana nan ku kwaso kashin kwankwason samma da shi akan shi za a gina halittarsa ku zubar ku ƙara ɗiba da ƙasa ku ƙara mayarwa yana nan yana rayuwarsa wa min al-imani bil yawmil akhir na daga cikin imani da ake so bawa da ran tashin kiyama al-imani bi kulli ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kai imani da dukkan abin da manzon Allah ya gaya maka kada ya zama akwai abin da annabi ya faɗa ka yadda da wani ba ka gare ta nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd ya zama kai kawai abin da annabi ya faɗa in ya yi da kwakwalwarka da tunaninka sai ka imani da shi ya saba tunaninka da kwakwalwarka ka kafirce mishi ba a yadda ba kawai su ake ka rayu udkhulu fi silmi kafa annabi ya faɗa kawai ka amince annabi ya faɗa kawai ka yadda shi su ake inda manzo Allah ya faɗa kawai ka yadda akwai rana annabi sallallahu alaihi yana zaune da sahabbai Abubakar da Umar ba sa nan sai ya ce cikin banu Isra'ila an taɓa yin wani mutumi da yake da wata saniya sai yake ɗaura mata kaya ta mai dako daga nan zuwa can ta mai dako daga nan zuwa can rana ɗaya sai ɗaura mata kayan da ya fi ƙarfinta sai ta ce masa ya Abdullah ta ce ya kai bawan Allah Allah fi bai halicci mu dan dakon kaya ba Allah ya halicci mu ne dan noma gashi kuma ka canza kana talafta min kaya har ya fi ƙarfi na annabi da ya faɗa haka ya sahabbai suka ce albaqaratu tatakallam sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah saniya kuma take magana shaka ku ba shaka ba amma ai sahabban manzo Allah kan sun wuce wannan matakin abin ya ba su mamaki annabi sai ya ce na yadda da saniya ta yi magana ga wannan mutumin Abubakar baya nan a baya nan din ma na arbaki shi na ci albasa ya yadda Umar baya nan shi ma na yana ci shi ma ya yadda na yi imani Abubakar da Umar sun yi imani da haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya gaya maka abu zai faru kawai su ake ka amince zai faru ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ƙarshen duniya za a samu yawan mataye wa qillatur rijal za a samu mazaje za su yi kaɗan yadda sahabbai lokacin da manzon Allah ya ba sahabbai wannan labarin na abin da zai faru ƙarshen duniya in yanzu a taso da sahabi kamar Abdullahi dan Umar a taso a idi ya ga adadin matan da suke barin filin idi kun gane karatun zai ga asalin hadisin ashe gashi nan ya faru yanzu 2025 ne ba ma 2025 ba shekara 20 baya kusan nan wallahi kana iya samun budurwa daya samarinta sun kai 10 kuma kowa da aure yake santa saboda karancin matan haka ne ba misali yanzu fa zaka samu budurwa iya budurwa full budurwa wallahi tallahi babu saurayi
barjak ma shekun at-tahir. In budurwa tana da samari biyu da suke neman ta da gaske har war cara ta yanga take ta dinga daga mata hanci mugu ai ba a mazo ba. Annabi ya ce har sai an kai matakin da mata 50 ne za zama equivalent namiji kwaya daya. Za a zo a kai matakin da namiji in ya bullo layi mata za su dinga bin shi su kama shi ya fita anan a guje yana bin wancan layi ga wasu 50 sun tare shi sai dai ya saranda ya tsaya saboda mazan sun yi karanci iya karanci. Ka gudu 50 anan 50 sai ka ce da ka ta dama kai muka fito nema yanzu anan ba maganan wani kamun ba a'a su kawai namijin suke nema. Allah kada kai mu wannan lokacin fitina wallahi. Ka gani da idan ka nemi auren mace za ta ce maka kamar lokaci zan yi shawara wallahi sai ka wata shida tana cikin yin shawara za ka ta ce kai haƙuri ban gama shawara in na gama shawara zan neme ka ba zan tura yaro ya maka magana kai kuma mai sai ka je ka zauna kana jira a tura yaro bayan wata ɗaya ka sake dawowa ba haka bane ka sake dawowa ta ce ban gama shawara fa in na gama zan neme ka wallahi kai haƙuri zan neme ka tana ta ja maka ajin yanzu ba kana zuwa da ka kana sai ce na amince ba zan yi shawara ba zan istikara saboda in ta tsaya garin shawara sai a shawarce ta. Ka gane wallahi duk abin da manzon Allah ya faɗa qauluhul haqq faɗin manzon Allah gaskiya ne. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa so ake kai imani da shi koda ku ya saba tunaninka mimma yakunu ba'da al-maut cikin ababen da za su faru bayan mutuwa. Fa yu'minuna bi fitnatil qabri ana so kai imani da fitnar kabari wa bi azabil qabri wa na'imihi ana so kuma kai imani da azabar kabari da kuma ni'imar da ke cikin kabari. Wanda ya mutu yana bin Allah zai samu ni'ima cikin kabarinsa wanda ya mutu bai bin Allah zai ga azaba cikin kabarinsa. Fa ammal fitnatu ibn taymiya ya ce amma ga maganar fitina cikin kabari fa inna nasu yaftanuna fi quburihim mutane za a fitine su za a jarabe su cikin kabarurukan su. Fa yuqalu rajuli za a tambayi mutum a cikin kabarinsa man rabbuka waye ubangijinka wa ma dinuka waye mai addininka wa man nabiyuka waye annabinka. Wannan gabar yasa malamai suka ce akwai mutanen da su ba za mu tambaye kabari ba. Akwai yanzu an ce wa man nabiyuka waye annabinka to shi annabin kuma a tambaye shi a ce masa shi kuma waye annabinsa. Ko gane karatun annabawa kenan ba sa ciki tunda ai kai ba za a tambaye ka kanka ba ai. Hujja ta ga malamai suka sake cewa ash-shuhada shahidai ba za mu tambaya a kabari ba. Aka ce me yasa manzon Allah yake cewa ai walqiyat takwabi kadai da shahidi yake gani wulwul a filin yaki manzon Allah ya ce ta ishe shi fitina. Da ka iya fitina sakinan kana yaki kaga an fille kan mutum dan uwanka ne musulmi tare ka fito yakin nan yana gefan ka an fille mai kan yazo ya bige ka kan wani ne yake gangarawa ga jikin ya faɗi kai ma wani yayi kanka da takobi kai ma ga takobinka a hannu ba maganan ka gudu ba maganan ka yi saranda kawai sai dai kai ma ka tsaya ko irin tashi sabe kuma kai irin wannan a jikin wannan kafirin. Manzo Allah ya ce ai farfajin filin yaki ya ishi mutum fitina. To da haka su wani iya fitina su kenan babu tambaya a kabari. To kaga kuma siddiqun ai sun fi shahidai. Da haka idan har siddiq ya fi shahid kuma shahid ba za a masa tambaya ba kine ka ce siddiqi ma ya tsallake. فأولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين كذا النبيين فرقو صديقين سي شهيدai sannan salihan bai da ka wayannan set uku malami suka ce su ba za mu tambaye kabari ba. An fahimta? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu Allah zai tabbatar da harsunan wanda suka yi imani bil qawli thabit da magana tabbatacciya fil hayati duniya lokacin da suke rayu a duniya Allah zai baka daman ka furta kalmar shahada wa fil akhirah alahira ma ubangiji ya tabbata shi a cikin kabari fa yaqul mu'min sai ya ce rabbi Allah ya ce ubangiji na shine Allah. Kaga da an yaudar mutane ai ran alhamis da daddare zaka ga wata tsohuwa tana bi gida kowace anguwa da tsohuwar su tana bi gida tana koyar da mutanen gidan karshen qawaidi. idza ja'aka al-malakani idan malaiku guda biyu sun zo maka
fa yaqulani sai su tambaye ka man rabbuka wane ne ubangijinka faƙul rabbi yallahu sai ka ce ubangijina shine Allah wa man nabiyuka wane ne annabinka faƙul sai ka ce nabi muhammadin annabina wa ma dinuka mene addininka addiniyal islamu addina shine musulunci. Daga wannan ta gama biya wa matan gida tana shigowa salamu alaikum sai ta zo biya tambayar kabari matan gida duk da yara a taru sai ta biya minti ɗaya sai a bata abin sadaka ya tashi ta fita next gida kan ta gama ta hada balas Adamu wala ta cire balas kuma tsohuwa ce take karantar da karshen kun tuna karshen kawaidi ai wannan ma mannabiyu ka ne ai habba ai idan dai baka bi Allah ba karshen kawaidi ban kawaidi duka haddace ba za ka yi ansa ba yuthabbitu Allahu Allah ya ce Allah ne zai tabbatar idan kuma baka iya ba wallahi kana zuwa ana ma tambaya kana ba da ansa dan Allah ne zai baka dama Allah ne zai tabbatar da harshenka wal islamu dini sai ka ce musulunci shine addini na wa muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyyi sai ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabina wa amal murtabu amma kaga mutumin da yana kokonto addinin musulunci addini ni dai yana akwai mutumin da fa yanzu haka na san a rayuwar wallahi ya kai shekara 70 dan na san ya ritaya ma ya kai shekara 15 da ritayarsa kai ya fi 15 da ritayarsa amma a wancan lokacin